Wai ma wannan jakin hada zane a jikinsa. Dan na ce ma doki. Me wannan? Kai, wallahi kishin ruwa nake ji fa. Gari ba kasuwa wanzan ba samun kuɗi. Kai, wannan ruwan na yan binni ne fa ma ta ma yake iya yi. To. No. Ta. Eh? Ya kake anan? Ruwa zan sha. Dan uwarka na gidanku ne? A ci uwarka kai ma. Ubanka. Ina ga zuwa. kamun kamar ma da wanzan. Kuma barawo. Kai dan mutane wala dan daba ne kai. Ina zuwa. Kai wallahi kai ka taba wanzan. Allah. Wala ban sa ma su ma a dan kai wallahi an yi dan wakan dutse ma. Ya akai. Ni dan jinjiri ne ban san ma ko bil adama ne. A'a maye ne, aljani ne, shedanin ka gan shi dai gashi ga kamannin. Ma me ne ci wasa aski ya ma ko me? Aski nake san a masa. Wa na ban da wannan. Ga wata shimfiɗa ta Allah ya saka iya wallahi ka bata mu yaro. Ga wani bawo ba gida ce dai na samu shi wanda ne. Kai kuma guri ba. Kai Dan Allah bai ci uwarka. ci uwarka wallahi. Kake ni kai uwarka. Kai Allah bai ci uwarka. Ka ga dan iska? Zauna nan wajen. Ina. Nan wajen da ka zanna. Okay to madalla. Wa dai ni dai yanzu nan dai. Dan mama ya shiru. Ka samu wani banza mai gemu kaman ka samu mata ya fafe mun kai ko da ka dan da haka bane Adam. Ni dama ni na ga ma sai ka ni wallahi ba zai ƙara bane ba. Ba gida da mutum ƙatan mutum kamar kun fafa ne ya ce dana. Ka so ya ku. Ya kamar ka fi tsamin kwance. Abba ka shi kuma yaron nan mutum taki. Ni da sa hankali kake dauko shi mana Allah wani yaro kullu ta fi yaro kamar buru. Zai ku da ko kwaran Allah. Buɗe min kofar nan. Yaro ma ya ci abincin mutum 30. Isi ne dan mamu shi. Dan uwar ka doki ne. Wallahi na fara sallah gyara. Sauke dan ya gani. Ku kuma wannan kuka haifa. To, dama tun farko na faɗa maka ni ban san ko aljani ko mai maka haifa ko shi dani ba. Dan uwar ka ice ne shi. Dan uban Allah dan bura uba wannan ice ne ka dauko wannan abu. Ka je gida ko? Ke koma ciki. Koma gida. Mata ba kyau mata aure. Garar ruwan zafin nan. Wai ma wannan jakin hada zane a jikinsa. Dan na ce ma doki ne. Me wannan? Aba a ran wallahi bayan da maza shi wannan ne kai. Kuma kai bira ba da ba da kai. Ya